ya raba mu ne da kai ba zai nasara ba. Abinda na sa a zuciyata ba zan magana ba, ko da za a yi ta bincike na ba zan furta ba. Idan har zan yi magana abun ba zai kyawu ba, rike sirrina karka nuna wa duniya a yi laifin nawa. Sharin shaidan ne ya kai ni gashi nan ina ta hawaye. Na yarinta muke tare kamar yan tagwaye, gashi duniya ta yi sauyi na yi mata waye. Sharin wannan ne ita ce ta samu muke sabawa. Na yarda ni nake da shi, to me ribar ki? Idan kin haihu sa'a rai za ki bar ɗakin ki, saboda ganin ki ba ni so na daina kula ki. Mai kama da maciji saran ki ba zai illa ba kin gane. Abokina ba za ta gane ba muna nan tare, karki kara kula ni da ke tina mun yi ware. Kin sani ina jin kunya tamkar an goda amare. A gani na kenan karshen ki ba zai kyawu ba kin gane. Ni dai abuwa nake ta nema ba zan kara ba, ni ba na so kuna guduna mu bar yin gaba. Allah shi ne ya kaddara min ba zan kauce ba. Roƙon da nake yi kun rage sirrina a tsakaninku. Na gode, na gode, na gode. Sarauniya TV, tashar al'umma.